face ce ku ce ya balle a Najeriya domin a yayin da gwamnonin Arewa suke faɗa da Bola Ahmed Tinubu akan dokar haraji. A zanen Bola Ahmed Tinubu ko ya raba Aviation School da ke Zaria ya aika rabi kudancin Najeriya. Wanda hakan a fakaice yana nufin harajin da arewacin Najeriya take samu daga Aviation School fa ya koma rabi. Harajin ya koma rabi kenan kai ita kanta jihar Kaduna sai da samu kaso 1/6 na harajin Aviation School a halin yanzu. Wanda ba sani ba, Aviation School ce makarantar da ake koyar tukin jirgin sama. Kuma Kabiru ce gani a sama a Zaria take. Mutane da yawa fa suna ganin da cewa ya haka ne domin ya ƙara duguza arewacin Najeriya domin ya raba ta gida biyu ya aika rabi kudancin Najeriya. Amma bai dauko komai da kudancin Najeriya ya kawo arewacin Najeriya ba. Kai mutum ya raba ta gida 6 a Najeriya, ya raba ta cikin regions din da muke da su a Najeriya. Ya kai wa South West guda ɗaya, ya kai wa South South guda ɗaya, ya kai wa South East, ya kai wa North Central da kuma North East. Sai kuma ya bar kaso ɗaya a North West wato Kaduna kenan. Kun ga idan jihar Kaduna tana samun harajin duka fa in sai su samu 1/6. Haka zalika idan arewacin Najeriya tana samun haraji duka fa in sai su samu 1/2. A rage wa arewacin Najeriya samun harajin shi kuma gashi ya dage da cewa sai ya kafa dokar harajin nan. Wanda shine dalilin da yasa gwamnonin Arewa suke faɗa da shi a halin yanzu. Akwai mutane da suke ganin da cewa wannan rabon da Bola Ahmed Tinubu abu ne mai kyau domin kafin a raba ta makarantar ta yi wa mutane da yawa nisa amma yanzu fa da aka raba ta ba ta yi wa mutane da yawa nisa ba wasu za su same ta a kusa. Mutane da yawa ma sun ce abu ne mai kyau amma me yasa sai daga Arewa za a dauka kai kudu ba a dauko abu da kudu an kawo an rabo shi a Arewa ba. Wasu suka ce yanzu tunda aka fara rabe-raben nan kawai a je a dauko abubuwan da ke Lagos kuma sauran jihohin kudu su ma a zo a rabo su a wargatso su a wargatsa kowace bangare a arewacin Najeriya. To amma dai kada cakura su ku ga min ra'ayinku shin me kuke so a yi mu haɗe a comment section. Allah samu dace.